Ka taɓa saka bidiyo amma babu wanda ya kalla ko kuma babu views da yawa? Maybe baka yi amfani da hashtag bane ba, ko kuma wanda ka yi amfani da shi ba daidai ba ne. Hashtag dai yana taimakawa algorithm don ya san inda zai nuna bidiyonka. Misali idan ka yi bidiyo akan sabbin fasahohi ko kuma sabuwar waya da ta fito, ka yi amfani da hashtag da kuma #Android tips, to hakan zai ɗauki bidiyonka ya kai ga mutanen da suke sha'awar kallon irin waɗannan abubuwan kai tsaye. Wannan yana nufin bidiyonka zai samu view sosai ga mutanen da suke da sha'awar kallon irin wannan bidiyon, sannan za ka samu followers na gaske. Kar ka yi amfani da hashtag don kawai ka ga ya shahara ko mutane da yawa na amfani da shi. Ka yi amfani da hashtag wanda ya dace da bidiyon da ka yi ko kuma abin da ke cikin bidiyonka. A bidiyona na gaba zan nuna maka yadda za ka zaɓi hashtag mafi kyau. Ka yi comment da abin da kake posting a social media domin in gaya maka irin hashtag ɗin da ya kamata a ce ka yi amfani da shi. Ka ci gaba da biyo ni don samun sabbin updates irin waɗannan. Na gode.